Mutunci foundation baya goya marayin nan, ku zo ku ji ni marayin nan, na kasassu na Yarima nan. Saurawa ba za a ware ba, marasa lafiya a dudduba, makarantu kuma kuna nan gaba. Mutunci foundation ta kuce. Ya Allah duba marayu, tallafe su suna neman agaji. Mutunci foundation ta kira ga mutane mu daure mu agaza. Ya Allah duba marayu, ka tallafe su suna neman agaji. Mutunci foundation ta kira ga mutane mu daure mu tallafa. Ya Allah duba marayun, ka tallafe su suna neman agaji. Mutunci foundation ta kira jama'a kuma daure mu agaza. Ya Allah duba marayu, ka tallafe su suna neman agaji. Mutunci foundation ta kira jama'a dan Allah taimaka. A komai za da fara ilahu shi ne kira a farko, shi ne ya kago abba da umbi. Ya rabu na zo dauke da boko, ka ba ni dama da rera waka kan marayu za da sako. Allah marayu suna ta kuka, ya rabu suna fitar tallafinka. Ya ba mutunci foundation mun zo, ka ba mu dama dan isarka. Na Yarima gaida ki, marayu sun yaba aikinki. Mubarak sarki ya bi saraki, wani marayu ban juya baya. Ya Allah duba marayu, ka tallafe su suna neman agaji. Mutunci foundation sun kira jama'a kuma ta so mu tallafa. Maraici in har kun duba zai iya riske ɗiyan kowa, kuma shi ɗan an ce na kowa ne, ku gana zancin Hausawa. Maraici tamkar ajali ne, ba wanne ke yin waɗewa. Idan kai wa maraya taimako, ladan sai ilahu yake baiwa. Wannan ne sanya mutunci foundation ke ta kiran kowa. Ahmad na yi kira, kar mu saki mu taimaka. Ya Allah duba marayu, ka tallafe su suna neman agaji. Mutunci foundation na kira jama'a dan Allah mu agaza. Kungiyar Mutunci foundation tana ta kiran duka al'umma. Yi taimako ga marayun nan domin mu kara musu himma. Ko kuɗi ko tufafi, hakan zai saka su siyo azama. Mutunci foundation a gari na Yarima ta yau nazari. Shamsiya Sadi na yi kuka da na shiga gida na marayun nan. Ya Allah duba marayu, ka tallafe su suna neman agaji. Mutunci foundation ce ta yi kira jama'a sai mu tallafa. Ashe dai ɗa na kowa ne, haka ɗan Hausa ya faɗa. Da akwai wani sako za na faɗi, shi ya sa na shimfiɗa. Ɗau maraya matsayin ɗanka dukkaɗa suna na saɗa. Bashi makwanci har da abinci har miya domin ya siɗa. Kaga maraya shi abin tausayi ne, halin da yake ciki sauyin yanayi ne. Sadan a yaƙi yake ta bayani, mutunci foundation ta ce na sanarwa. Ya Allah duba marayu, ka tallafe su suna neman agaji. Mutunci foundation ta kira jama'a dan Allah taimaka. Ɗa na kowa ne shi maraya, in kan yi mai kai wa kankan. Rabu shi ya gara ya ko hada arzikin nasa za ya sauka.